Allah, ina cikin tashin hankali da matsanancin azaba tun ba mutuwata a ɗaure nake saboda bashin da na maka wasiya ka biya min. Dan Allah Ahmad, a matsayina na mahaifinka ka taimaka ka biya min wannan bashin ko na samu kwanciyar hankali a cikin kabarina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karo na biyu kenan ina yin irin wannan mafarkin. Karo na biyu kace fa? Ikon Allah. Kuma ka tabbatar ka biya bashin da ake binsa? Gaba ɗaya a rubuce ya bani sunayen waɗanda suke binsa bashi, kuma da adadin abin da suke binsa, kuma kowa na biya shi kamar yadda mahaifina ya rubuta. Ahmad, abinda nake son gaya maka wannan ba karamin al'amari ba ne, domin kuwa bashi zai iya hana mutum kwanciyar kabari, kuma in gaya maka bashi zai iya hana mutum shiga aljanna. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa da bawa zai rasu ta hanyar shahada a busa masa rai ya dawo duniya ya sake jin daɗi, ya sake tafiya jihadi ya mutu ta wannan hanya, a sake busa masa rai ya dawo ya ji daɗin duniya ya ƙara shahada sau 3, to matukar ana bin sa bashi ba zai shiga aljanna ba har sai an biya masa bashin da ake bin sa, kuma komai kankantarsa. Bashi da ake bin mamaci bai da ƙarami bai da babba. Ai ko kaga bashi a wajen mamaci ba abu ne da za a ɗauke shi da wasa ba. Ahmad, zama bai same ka ba, ka zage dantse. Ina mai baka shawara ka ɗaura ɗamara ka fita neman dukkan mutumin da yake bin mahaifinka bashi domin ka biya masa, shi ma ya samu kwanciyar hankali cikin kabarinsa. Zama ba naka bane a yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad, dan Allah kai hakuri, wallahi ni nake bin babanka bashi. Malam Tanko, kai kake bin mahaifina bashi? To nawa kake bin sa bashi? Ka kwantar da hankalinka, ba kudin ba mai yawa bane, naira 50 ce kawai. Ranar gore ya siya a hannuna na naira 550, sai ya ɗauko 500 ya miƙa min, sai ya duba aljihunsa sai ga ai ba naira 50 kuma ba canji, ni ma kuma ban da canji saboda fitowa ta kenan. Shine sai ce to in ya shiga gida ya fito zai bani naira 50. To da ya shiga gida na san dai mantawa ai, ni ma kuma sai na manta na shiga shiguni na, kuma ban taɓa tuna wannan al'amarin ba kwata-kwata sai yanzu da malam yake wannan bayanin. Naira 50 to gashi. Haba, dan Allah ka rike kudin ka, ni na yafe mishi wallahi. Haba Malam Tanko, dan Allah ka karbi kudin nan ko mahaifina ya samu kwanciyar hankali a cikin kabarinsa. Ahmad, ba ni na ce na yafe ba? Me ne tsakanin da Alhaji magana naira 50? Ai babu. Alhamdulillah, na gode maka Ahmad, ka fitar da ni daga kunci. Allah ya maka albarka, yanzu an kwata lafiya a cikin kabarin. Ahmad, ka kwantar da hankalinka, ka gode wa Allah tunda har Allah ya sa wannan bawan Allah Tanko mai goro shi ne yake bin mahaifinka naira 50, kuma wannan bayani da muke shi ya sa ya tuna. Ka gode wa Allah, ai nauyi ya sauka kan Alhaji, kuma kai gugurman da kai Allah ya maka albarka. Haka ake son yara, dama ba da bai yafe bane to shine sai ka ce zaka biya mar, amma kada ka manta ba wai tilasta shi aka yi yafe masa ba, shi radin kansa yace ya yafe masa. Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa yana son mutum mai yafiya, shi kuma mai yafiya ne. Saboda haka mu gode wa Allah, fatan mu anan shine Allah ji kan Alhaji, Allah bashi kwanciyar hankali cikin kabarinsa. Mu kuma da muke raye Allah ka ubangiji ya sa mu kyakkyawan karshe. Amin summa amin. Kai kuma wannan kokari da kake ta yi akan ka biya wa mahaifinka bashi, Allah ya saka maka da alheri. Mu ma kuma da muke nan Allah ya ba mu ƴaƴan da mu ma idan mun mutu za su yi kokarin biya mana bashi. Allah ya rufa mana asiri. Kai, Allah ya ci gan Alhaji. Allah ya maka albarka. Nagode Malam Tanko. Ba damuwa, yi wa kai ne. Allah nagode maka.